yakunu fuqara, idan talakawa ne suka min auren, yughnihimullahu min fadlihi, Allah yayi alƙawarin zai wadata su daga falalarsa. Balle ya mace, ita ya mace, ita aka dora kadara ta yi digiri uku, digiri na tana aiki albashin ta naira 750 a wata. Idan ta aure ka, wa zai ce fa ne? Ita za ta yi ko kai? Da kudin nata, wa zai ce fa ne? Wa aka ce ba ta wurin zama? Wa aka ce mata zanin daurawa? Wa zai siya mata man shafawa da fankeke da gazar da jagira da dangwale goshi? To ke wa wani irin dogon buri kike da shi? Me buri me kike nema a duniya? Wani irin ke karan kankin kina gidan miji a can wani ne ke ciyar da ke, ya baki masauki? In baki da lafiya kice kan kina ciwo, ya kike so a yi? Kice chemist, a ce to kije a baki kudin da zaki sai magani. Ita ba yar wanda ya aure ta abin da zai mata kenan. Amma ki tsaya ki fiki fiki da yaro, kishi yarinya ba za ta yi aure ba. Yarinya ba za ta yi aure ba. To ya za a ce ta yi aure? Ga kawayenta nan, kaga yar gidan wance da ta tsaya, to da ta tsaya sai me? Kai ku daina daukar kanku kuna jefawa cikin kazanta da taimuni da yawa. Ba laifi bane idan yarinya ta zama kamammiya. Allah bai riga ya bata miji ba, wanda ke kaunata ya aure ta bai, Allah bai fitar mata da miji ba. Ku tsaya a dauki nauyinta ta ilimi, ko shekara nawa za ta yi? Matukar tana gane karatu, kuma kamammiya ce, an tabbatar da can inda take ba lalacewa za ta yi ba. Alhamdulillah, abu ne mai kyau. Ina fata an fahimci wannan. Amma yanzu ina maka magana, yarinya tana son aure ga miji Allah ya bata, sai ke kika ce yanzu ke baki yadda ba, me kike nufi? Kusan da abin zai baka haushi? Shi uban da yace yaron ba zai karatu ba, ba zai yi aure ba sai bayan digiri kaza, shi fa yana da matar shi a gida. Ko bai da matar shi? Yana zagewa ko bai zagewa? Ya rage kun shiru ku faɗa tsakanin ku da Allah. Da za ta yaji zai biya wa biko, haka ne? Da za ta mutu zai aure wata. Sai dai ka ji labari ana yana juma'a mai zuwa, to da wani hujja shi kuma zai hana ɗanshi aure. Idan duniya da gaskiya, ita uwar da take cewa yarta ba za ta yi aure ba ga miji Allah ya bata, ita tana da mijin ko bata da mijin? Menene mutuncin ta a wajen al'umma? Mijin, wani mutunci aka gani a wurinta a wajen yarta har ma ka zo ka ce ana son yar? Ai mutuncin uwar saboda matar aure ce. Da ce uwar shedani ya ce kawai a cikin gari, na'am, za ma a yi shawar yar har zuwa sai ana son ta? Kenan auren shine mutuncin gidan. Tunda auren shine mutuncin gidan, to yarinya ta isa aure, tana son aure, mai neman auren ya zo, digiri nawa yake da shi ba tambaye ku ba, ba sa ku ba. Annabi ka'ida ya bayar, idza ja'akum man tarbawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa tawalu hudakum fi dinikum. Abinda Annabi ya ce idan mutum ya zo neman yarku, ku dubi abu biyu: me addini shi, me addini ne ko bai da addini? A samu ba dan iska bane, ba dan shaye-shaye bane, ba dan shan bula da ashana bane, ba mai sace agwagin mutane a anguwa bane. Yana daga alamun mutum mai addini a samu yana da sana'a, hanyar da yake samu ya ci abinci, ba a lankosa ga kwai bane. Wa kulukahu, yana da halaye masu kyau, halaye masu kyau cikin ɗabi'u masu kyau. Akwai a samu kakan je kai bugi-bugin abin da zaka ci ba da wasu ka dogara ba. Annabi ya ce idan aka samu irin wannan mutumi, Annabi ya ce fazawwijuhu, ku auren mashi, full stop, an gama. Illa taf'aluhu, ba wanda ya saka tambaya wace kabila yake, ko an ce bai rabe ne, kace bai rabe. Ko an ce ya muri ne, kace ya muri. Ko kace sabon musulunta ne, ko za ku na rashin hankali. Ko mutum yana da wahala, ce kai da Allah, shi da kake ganin shi, da mu da muka dade aboci, ba abin da bamu sani ba.
duk wannan gaggawa da yake babansa musulunta yi mun ji labari sanda ya taso a Kano anan ya karbi kalmar shahada sannan ya kara so Bauchi to aka zo aka yi wasu to me zai zo ga mana dan tubabbe eh zai zuwa shi a musulunci aka bi shi wa amma babansa tubayi dan labarin ta me ko sayyidina Abubakar a musulunci aka haife shi ko tubayi sayyidina Umar sayyidina Usman Abdurrahman ibn Auf Talha ibn Ubaidillah Khalid ibn Walid Sa'd ibn Abi Waqqas eh cike ka kada sai za a bi duk yara ya samu wani bama guje a ciki da labarin tambe ku shega take da ake a Najeriya sabin tuba ne ke yin ta kun tsafin musulunta da Allah manyan manyan gingima-gingiman bokayen nan na Najeriya sabin musulunta ne masu sa kwakwalo irin jariri na sabin musulunta ne masu cewa a yanko fatar farjin mace a ilaya sabin musulunta ne masu cewa a ciro likafari a makabarta duk a ciki aka yi wasu to ban gane ba kai ba abinda Islam ya umarce mu da shi ba kenan abinda Islam ya ce idza ja'akum man tarbauna dinahu wa kulukahu fazawwijuhu matukar ba mu gyara wannan ba cikin shege ba za a daina samun shi cikin al'umma musulmai ba matukar ba mu gyara wannan ba akwatuna masu kafa ba za a daina ganin su cikin al'umma musulmai ba dole sai mun gyara wannan kada ku ji tsoron talauci Allah ke wadatawa Allah ke sawa ya arziki kana iya ganin wani ba kowa ba ka dauki yarka ka bashi dan Allah su zauna su zama na addini su taimaka addu'a suna yi wa iyayensu addu'a kuma karshe Allah ya buda musu zama su arziki kuma su taimake ka tana yi waka nace ka ce bai aure sai dai ya tara digirori ya gama tara digirorin daga nan da ya aure ba ruwan shi da kai ba ruwan shi da uwar shi matar shi da ƴaƴan shi su ne damuwarsa ba abin da ya dame shi kullun ya sayo matarsa kaza gasassa ya sayo mata shawarma meat pie cake ice cream amma ya bar tsohuwa rabon da ta sa nama bakin da ta manta har hakorinta ya fara dafi da za ta cije ka sai amma aluwar tetanus eh ko ya hada ta da rogo na'am me ya amfanin karatun in bai yi albarka ba kenan me ake nema a cikin karatu albarka karatun ake nema wace hanya za a bi karatun ya albarka shine kada a yi fada da shari'a wajen neman shi Islam ya yarda kowane ilimi ka je ka karanta ka'idar da ya baka in za ka yi kai da sunan Allah ka yi da niyya mai kyau ka yi da manufar taimakon al'ummarka manufar taimakon yan uwanka da danginka da iyayenka manufar taimakon Islam manufar taimakon jama'arka wannan shine abin da ake so ka shiga neman ilimin tare da shi kuma kada ka yi fada da shari'ar Allah a wajen neman ilimin fada da aure domin karatu fada da shari'a ne wanda fada da shari'ar nan kuma yana iya sa wa karatun ya zama bai albarka ba na san wanda ya nace irin wannan yasa sai ta zama likita ku sa abin da ya faru wallahi tana jami'a war dan shi'a ya je hure mata kunne yayi ta murkushe ta da sunan auren mutuwa a jami'a wani kazami dan shi'a tun daga nan ma ya sai da zai ga mutanen kirki ahlus sunna suna son yarinya tana son su da ya yarda an daura mata aure ta je jami'a da mijinta akwai matsala shi ma wanda zai zo ce zai hure mata kunne da an ce ba ta aure ne ya ji tsoro dan da ya fara magana da ita za a samu likici ya shiga rikicin da bai san kanshi ba yarinya ta samu tsaro da katanga ko bata samu ba to karshe sai ga dan shi'a su ɗan shi'a sun mai da ita jakar mutuwa a jami'a da Allah riba aka ce wajen neman gira an rasa me Allah ka raba mu da irin wannan bala'i sai Allah madaukakin sarki ya ce wallahu wasi'un alim Allah madaukakin sarki mai yalwafalala ne sannan Allah madaukakin sarki masani ne Allah ka gafarta mana sai Allah ya ce mai gaba da ramma wal yasta'fifillazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi to yaya
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم الله ما دركي سركي يتشو ولي السعفف الذين لا يجدون نكاحا قولوا كنا سأوري أما با سداك با to ya zai Allah ya karka sha wahala inda barburu da barburu wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan wayanda basu samu aure ba basu samu halin aure ba Allah madaukin sarki yace su kame hatta yughniyahumullahu min fadlihi har Allah ya buda musu daga falalar su ya basu abinda za su samu daman yin sadaki da shi su aure ba ka da halin aure aure bai samu ba to ba ai duka zama mazinaci ba ba yadda kaje ka rinka lalata yayin mutane ba islam bai yadda ne ba bai yadda wannan ba ba yadda kaje ka sa fim na batsa kana wasa da al'aurar ka haka biya bukatar ka ba akwai goraye dake cikin wannan bala'i da kaje dakin goro kaga dan television haka 15 inches ko 21 inches da wani dan bidibidi to karka yi ta buruntu a cikin dakin idan ka rinka yawan buruntu dan buɗe wannan durowa to zaka buɗo matsala ba duka haka suke ba amma da dama sun fada cikin wannan abinda Allah ya ce kai hakuri ka jure ka koma zuwa ga Allah ka jira sanda Allah zai buɗa maka wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi yanzu akwai ta shegantakar da samari da yan mata suke yi zaka ga yaro da yayi asusu sai kokari ya sayo iPad sai su ne sai su iPad ko su iPhone kai abinda ka dauka wasu littafai zai dora a cikin rinka binciken addini ba shine damuwarsa ba ko san ma ba abinda yake so a ciki sky saboda rinka yin video call ya rinka yin video call yarinya tana gidan ubanta a ɗakin ta ta kulle kofa shi yana ɗakin shi amma yana kallanta ita ma tana kallon shi daga ɗakin shi zai iya sa yarinya ta tube tsirara yana kallanta wata na cikin gidan ba ta san abin da yake ba da ba shiga taka bayinta sai da daddare kaga yarinya ɗakin ta kullum wuta a kullu ba kashewa idan ba sa ba video call take yi da wani saurayi daga can wata duniya shi kuma yana yan tabe tana ganin shi yana ganin ta da haka har za a biya bukata wannan haramun ne ku ji tsoron Allah matasa ku ji tsoron Allah ba abinda Allah ya ce ku yi ba kenan Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi yawancin pre-call da matasa suke yi da yan mata da tsakar dare da zaka je ka saurara da ka ji kalmomin batsar da baka taba jin irinsu ba da ka ji kalmomin batsa da baka taba jin irinsu ba anan a waya zai rinka bata kalmomin batsa tana masa kalmomin batsa da haka zai biya bukatar sa ta sha'awa kaji fasiki da safe kuma ganshi sumu irin nan sun jaja wuri ya kwana bai bacci ba shi bai sallar nafila ba shi bai karatun qur'ani ba ya kwana ɗebo wa kanshi bala'i a gaban Allah idan da hali a masa aure ya ji Allah shikenan sai ya zauna lafiya da an samu ta yadda gurgura ta rutsa da shi sai ga abin ya miƙe lahiya kalau ba a sake samun matsala ba amma matukar aka bar shi haka za a samu matsala in ba halin auren ku ba Allah ya ce to a kame wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihumullahu min fadlihi Allah ya ce wal ladhina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum wadannan da suka buƙaci mukataba a cikin ku daga bayinku wayanda hannunku ya mallaka Allah ya ce fakatibuhum to ku rubuta musu makataba ku dora musu harajin da za su rinka baku domin su fahimci kansu
musulunci ya samu ana harkar bayi da bauta amma musulunci bai so shi yasa musulunci sai yayi tsarin da za a yanta mutanen duniya gaba daya idan ka kare azumin ka da gangan ka fara ta haukanka sai a ce ka yanta bawa ko idan kai kisan kai sai a ce ka yanta mai bawa ko baiwa idan kai rantsuwa da baka iya cikawa ba ka yanta mai bawa ko baiwa abubuwa da yawa sai musulunci yayi ta sanya idan kai ka za a yanta bawa in kai ka za a yanta bawa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka samu kudi ka sai bawa ka yanta shi ma lada yake da shi da yawa idan ka sai bawa ka yanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace gabobin bawan za su fanshi gabobin ka daga shiga wuta ranar tashin alkiyama hannun bawan ya fanshi hannunka ba zai shiga wuta ba kafar bawan ta fanshi kafarka kan bawan ya fanshi naka cikin bawan ya fanshi naka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace hatta farjin sa sai ya fanshi farjin ka ba zai shiga wuta ba me yasa musulunci ya nuna falala da lada wajen yanta bayi saboda bautar yake bukata ya hana shi yasa musulunci ya karfafa gwiwa idan kana da bawa yazo ya nemi taimako a wajenka ka dora masa wani haraji da zai biya in ya biya ya fanshi kansa Allah ya ce ka taimaka masa ya fanshi kan nasa Allah ya ce in alintum fihim khaira idan kun fahimci alheri tattare da su alƙawarin da kuka yi da su za su iya cikawa sai Allah madaukakin sarki ya ce wa atuhum min malillahi allazi ataakum ku ba su daga dukiyar Allah wacce ya baku da wannan ne malamai suka ce kallon da musulunci yake yi wa dukiya idan Allah ya baka dukiya ba yana maka ta kallon dukiyar ka ce kai kadai ba yana maka ta kallon menene dukiya ce ta al'umma dukiya ce ta me ta al'umma shi yasa musulunci ya ba dukiyar musulmi tsaro da kariya me yasa ya ba dukiyar musulmi tsaro da kariya saboda idan dukiyar ta lalace al'umma musulmai ne gaba daya suka yi asara shi yasa Allah ya ce wawa idan aka mutu aka bar mashi gado aka ga ya dauki dukiyar tasa ta gado aka danka mashi zai lalata ta kada a bashi to amma ka a bashi kudi a bashi ne to amma riga ka a bashi kudi ba za a danka masa ba sai an ga ya kai lokacin da ya shiryu idan aka danka masa dukiyar za ta zama ta yi amfani kai ku ce Allahu akbar Allahu akbar da wannan nake addu'a ga gwamnatin jihar Kano Allah ya saka mata da alkhairi kun san dalili bullo da tsarin aurar da zawarawa wani dan wani ga yamma sun taba yin census a Kano a anguwa dai anguwar fage suka samu akwai bazawara sama da 3000 a anguwa guda dai bazawara sama da 3000 bazawara sama da 3000 na akwai bazawarar da shekara 3 rabanta da miji wata shekara 6 akwai wanda yace mu wallahi ya san wace shekara 8 rabanta da miji ya san yanzu ta kai shekara 20 ba Allah ramma yace ya san wace shekara ta 20 ba miji kenan tallafawa al'umma domin su yi aure abu ne da yake da muhimmanci kwarai da gaske wannan ya nuna akwai bukatar masu kuɗi ku rinka yin NGO na tallafawa matasa domin yin aure ku je kasashen larabawa ku ga abin da yake faruwa ku je Saudiya Malam Ibrahim Disina akwai masu tallafa ƙungiyoyin tallafawa matasa su yi aure ko babu Malam Ibrahim Disina a can yake dan Madina ne ya ce akwai ku je kasashen da dama inda musulunci ya ci gaba mai kuɗi guda ɗaya zai fito ya ce yana so a sama mashi yara guda 100 maza da ba su da mata yara 100 shi kadai kawai sai a zuwa a census amma sai an tabbatar kana zuwa sallar jami'i masallaci zai shiga ko ba zai shiga ba sai an tabbatar da baka shaye-shaye sai an tabbatar da matashi ne da tsatse sai a tara masa zunzurutun matasa kamar guda 100 idan aka tara masa su me sana'a ku duka ba su iya sana'a ba sai shi akoya musu sana'a akoya musu sana'a kai me kake so ya ce tela kai ba ya ce dinkin takalma kai ba rini kai ba kowa ya zabi sana'ar da yake so sai ya dauki nauyin matasan nan guda 100 duk akoya musu sana'a yanzu duka sun samu me sana'a sai ya ce kowa je nemi yarinya da yake so kuma matasa guda 100 sai a fantsamo cikin gari
duk matashi da ya samu wacce ta yi shikenan akwai form sai a cika idan aka kammala komai ya hallara sai a shirye ranar da za a daura auren wayannan matasa gaba daya idan aka daura auren matasan da ma duka suna da sana'a shi zai bada sadaki shi zai akwati mai taya da pantimoti da kit da komai shi zai idan an kammala kuma sai dauki jari sai ba wayannan matasa cito kuje Allah ya sawa auren ku albarka a samu maluma su yi addu'a ai fatan alkhairi yanzu kowani matashi ga sana'a ga jari ga sabuwar amarya ga walida da Allah wannan matashi akwai ran da zai wa Allah sujada bai yi wa alhaji nan addu'a ba amarya akwai ran da za ta yi sujada ta yi addu'a bayan ta yi uwarta da ubanta da miji za ta turo da alhaji nan ko ba za ta turo da shi ba da wannan ake taimakon al'umma kuma kun san wani abu muna da masu kudin da in sun ce duk wata za su yi matashi 1000 aure a Najeriya muna da wanda za su yi ko ba abin da za su ji a duke su amma idan suka samu matsala ba su fahimci wa atuhum min malin lahi allazi atakum ba cewa dukiyar ta Allah ce ku ba su daga dukiyar Allah wace ya baku dukiyar ta Allah ce Allah kuma yana so su sarrafa wannan dukiya ta hanyar da ta dace ya kamata a ce su gane wannan to sai aka rishin sa abu su gane wannan ba mutun ya tara mahaukatan miliyoyin da bai ma san kansu ba bai ma san ya zai da su sai bayan ya mutu a samu bala'i akwai wanda yana mutuwa ɗaya daga cikin ƴaƴan aka bar masa wasu mahaukatan miliyoyi da aka lissafa yaron miliyoyi sai yaron kwakwalwarsa ta fara tabuwa yana neman haukaci saboda miliyoyin sun wuce hankalin shi ko sai abin da ya fara yi Germany ya fara turawa a samu mishi karnuka kowane kare miliyan 3 wai kare guda ɗaya kare naira miliyan 3 kuma daga sana ɗauko baturen da zai lura da karnuka albashin shi a wata 500,000 wurin bala'i ne wannan uban ya tara kuɗi ɗan ba tarbiyya bai san addini ba kuɗin an tara su ba taimaki marayu ba ba taimaki miskinai ba ba taimaki fakirai ba ga tsofaffi nan ba su da ƴaƴan da za su taimake su sun galabaita yaransu sun mutu su kuma tsuhuwa ya same su wani ƴaƴan ma Allah bai bashi ba irin wayannan tsofi suna da buƙatar tallafi ko ba su da shi ku je asibitocin mu mace za ta zo haihuwa saboda naira 1,015 ta mutu saboda 15,000 naira ta mutu ka je asibiti ka ga an yi accident mutum an kawo shi ana so a bashi jinya ta gaugawa saboda naira 20,000 ko 15,000 ko 10,000 ya mutu mace mai naƙuda ta zo wajen haihuwa tiyata ta same ta akwai wata tiyata ta sa wato sai an yi tiyata a hidda ɗan ba halin da za a yi har ɗan ya mutu yanzu likitoci sun yi confirming ɗan ya mutu ya za a cire ɗan mataccen saboda idan ba a cire ɗan mataccen ba shi ma zai iya kawo salwantar rayuwarta a rasa yadda za a yi ka je asibiti ka ga an kawo mutum daga ƙauye an kawo shi private clinic an ɗan fara ba shi magani bai ƙarasa warkewa ba ya mutu dangi sun zo yaya suna so su karɓi gawar akwai bil ɗin maganin da ba su biya ba asibitin ta riƙe gawar sai sun biya bil ɗin maganin da ba su biya ba kamin a ba su gawar su mata jana'iza su kuma a ranar abinda za su ci ba su da shi balle abinda za su karɓo tsoho ga gawar tsoho cikin bridge suna so su karɓo ta su yi mata jana'iza amma saboda sun gagara bil ɗin biyan bil na wannan private clinic sun ma rasa inda za su shiga a duniya idan da mawadatanmu sun gane muhimmancin da ke tattare da infaki ta waɗannan hanyoyin da Allah kaɗai san inda muka kai su akwai yara suna da Allah kaɗai san iyakarsu sun gama secondary suna da 5 credit suna da math suna da english da za a samu masu ɗaukar nauyinsu wasu likitoci za su zama wasu injiniyoyi za su zama wasu manyan malaman addinin musulunci za su zama wasu harshen larabci za su karanto wasu fiqihun musulunci za su je su karanto da an samu wani suka ɗauki nauyinsu an rasa wanda zai ɗauki nauyinsu suna ta wanta garariya a cikin gari ƙarshe sun koma 'yan shaye-shaye sun lalace da haka wanda da a ce
mawadatan mu za su dauki dukiyar su saka da duk wannan bala'in an ce al'umma mu da gare shi. To amma idan aka samu matsala ba su fahimci wa atuhum min malillahi allazi ataakum ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce wala tukrihu fatiyatukum alal bigha in aradina tahassuna. Allah ya ce ya ku waliyai kada ku kuskura ku tilasta ku yangin ku mata cikin zina bayan su ku yangin suna so su kame. Ba fa ya ce kun ake magana ba, wa ake magana? Baiwa da ake gabata da yanci, ku yanga da ake gabata da yanci. Allah ya ce kada ku kuskura a tilasta ta zina alhali ta zabi ta kame. Malamai suka ce koda bata zabi ta kame ba bai halatta a tilasta ta yi zina. An ce alhali ta zabi ta kame domin a nuna cewa idan ta zabi ta kame aka tilasta ta, to bala'i kan bala'i ya kara ukuwa. Da labarin tambaye ka ba ma ku yanga ba, kai yanzu ya kace kokari ka tilasta zuwa ga zina alhali tana so ta kame, wa kake so ka tilasta? Ya yariya, ya baliga, ta isa aure, ga sha'awa tana ji a jikinta, in ta kwanta da daddare ta gagarar bacci ta mutsu mutsu ta rasa inda za ta sa kanta, kullum mafarkin da namiji take yi, ga miji Allah ya bata na kwarai wanda zai iya rike ta, yariya kamammiya, ga hijabi, ga karatun Qur'ani, ta fada wa iyaye baba aure nake so nayi ga miji na samu, mahaifiyata aure nake so nayi ga miji na samu, kai kuma ka ce ba za ki yi aure ba sai bayan shekara uku ko hudu. Da Allah wannan baiwar Allah in ta fara cikin zina ya tilasta ta ta yi zina, ya za ka yi da wannan ayar ranar tashin alkiyama? Ke uwa, ya za ki da wannan ayar gaban Allah ranar tashin alkiyama? Wala tukrihu fatayatikum alal bigai in aradna tahassuna. Ya za ki da wannan ayar? Abinda za ki ce wa Allah, ya Allah, to abinda ya sa na hana ta tana karanta economics. Kai ba san me abubuwan mu ta dauki addini ba. Kira zai kika wa Allah wannan hujjar zai Ubangiji zai karba? Zaka ce ya Allah abin da yasa na harata, yarinyar na ga tana da basira, geography nan ta yi nisa a ciki, shi yasa nace sai ta karasa. To in tana da basira kai baka da basira, don da kana da basira da ka bi shari'a ko da baka bi shari'a ba, wallahi mala'ika Allah zai sa ya rinka dibgarka a filin alkiyama sai da Allah ya daka. Babu ruwan Allah. Ke da kika tsaya yarinya ba za ta yi aure ba, ga miji ta samu, sai ta yi kaza sai ta yi kaza, miji mutumin kirki zai iya rike ta, yarinya na son aure tana son miji, kika hana ta saboda dalilin ki kawai na duniya, ke dole sai ta yi kaza ta yi kaza. Wallahi ki shirya, Allah sai ya sa an tittike kira da tashin alkiyama saboda kin ci amanar addini, kin ci amanar tarbiyya, kin ci amanar wannan iya da Allah ya danka ta a hannunki amana, wallahi amana ce kika ci. Qur'ani ya ce wala tukrihu fatayatukum alal bigha'i in aradna tahassuna. Allah ya ce abin babaki, dalilin da yasa kuke tilasta wayannan zuwa ga zina alhali suna so su kare, ya bi ya tace tana so ta yi aure, kare wa take so ta yi ko su da take so ta yi, kace ba za ta yi ba sai ta gamo kaza sai ta gamo kaza, yanzu kai ne kake kokarin tilasta ta ko? Allah ya ce shawaban ban tausayi a cikin harkar da wani tashi duk wannan yariya na son ta kare ku ku zai sai kun bare ta mazubaciya da yin da yake ko kuma ta tabbu a wannan hayatin duniya, don ku samu dan wani mataki ne ku ya shi sa ku ya na'am. Da da wannan tambayar wata da ta yaya ta ba za ta abu da ba sai ta zo ko kai kullane ko sai ta zo jo gurai ko tana malakin sirri sai ta jama, don Allah ta hana yarinyar ta yi aure dan ta gama wannan kotun saboda kotun zai taimaki yarinyar ta ceci uwa a wannan ranar tashin alkiyama, wanda dai dalilin da yasa ta hana ta ko kuma saboda ta gama ta samu kuɗi ta mata kukura. Me take ki ma duni ne ai ga wato ce wace ce kai da guda uku dindin nan sun zama sun samu ai albashi suka sa mata, kowace tana turo mata 15,000 karshen wata, in ta hada 45 to me ta rasa? Abin da ta rasa addini,
abinda ta rasa lada, abinda ta rasa mutunci, matakar wannan karatun ya maida yaran mazinata. Idan karatun bai lalata tarbiyyar yaran ba, alhamdulillah, abu ne da ake su, ba abu ne da musulunci yake kyama ba. Amma inda muke magana shine a tilasta yarinya tana son aure har a jefa ta cikin zina, har a sa ta koma lalatacciya saboda neman dan wani mata'i na duniya, nan bala'i yake. Wallahi ba da daya wani ɗan'uwa yake gaya mu, matash suna zaune lahiya, uwar wai ta samu yarinya a division America, a division a yana iya shayar da matash, yana iya shayar da ita, yana iya mata tufafi, ya gina mata kantame mai gida, ya saya mata motar shiga, wai amma ta saba mata admission a America. Saboda haka dole a kashe auren yarinya ta tafi. Dole a kashe auren yarinya ta tafi. Wa America. Karshe ma cikin manyan maguzawan duniya, inda an yi rashin sa'a ma cikin kungiyar ƴan madugo za ta shiga ta. Yara nawa suka zama ƴan madugo a sakandare? A ina ake yin kwanan gida? Da sai a jami'a, yanzu sakandare ake farawa. Ku je jami'o'i ku gani ake rashin sa'a yarinya ba tarbiyya, sai ta kulla kawa da ita. In ake rashin sa'a ta abu da lesbian ƴar madugo, to daga nan yarinya ta koma ƴar madugo. Ko hutu aka dawo, ta matsa lamba kenan sai ta tafi gidan kawar. Sai ta je ta kwana uku ko hudu. Baki ɗaya suke kwana, ana matse-matse da lashe-lashe da tanda-tanda, an tando bala'i. Da tana da miji za ta fada cikin wannan tarkon inda ba kaddara ba? An fi tsammanin, an fi sa rai, an fi fatan a ceci imaninta da addininta da tana da miji. Kuma ku je jami'o'i ku ga mata masu aure nawa suke performing wonderfully. Mata masu aure nawa ne a jami'a suke performing? Za ga yarinya gata da miji da aurenta, wata ba tana da yara a gida, amma kullun da an manna result GPA ɗinta za ka ganshi very high.